Five-star music. Money. From today, I be the real detain. Wancan ba Salmani bane? Amma ya rena min hankali. Shine ya ce mai yana aiki da manyan mutane, wai ana bashi kungila daga 'yan majalisu. Baran kure ƙaryen shi. Money. Hello? Kana ina? Gaskiya a halin yanzu ko da a ce kina son gani na ba za ki samu gani na ba. Saboda me? Saboda yanzu muna tare da Janar Muhammad Buhari yana ba mu wani kwangila da za a wata da shi a garin Katsina. Excellency. Excellency. Amma gaskiya Salmani dan rene hankali ne. Ni zai yana min hankali? Sai yau kika sani? Sun gumin dan rene hankali ne. Mai yaudari ne na ga miki na karshe kina zuwa wajen yaudara, kina zuwa wajen shaye shine ma mai yaudara. Ya amsa sunan shaye. Ai na ga miki makaryaci ne, amma kin san me dai? Ki kwantar da hankalinki. Har ga Allah abin da ya miki bai kyauta ba. Amma gaskiya ina son ki. Akan da Allah ni dai ga dan sana'a ne. Ba zan yi ƙarya ba. Kana so na? Kin mun gaskiya ina son ki. Amma kana ganin ba matsala tsakanin ku? La ila. O gashi ne ni fa. Ai na ga miki kai daga yau na kore shi ma. To shi. Wallahi na kore shi. Ban nan ban wanki.